Daga ranar 9 zuwa 10 ga watan Disamba, shugaban Amurka Joe Biden zai karbi bakoncin wani taron koli na demokaradiyya wanda zai hada da shugabannin duniya da kungiyoyin fararen hula da kuma kamfanoni masu zaman kansu don fitar da ingantacciyar ajanda don sabunta demokaradiyya tare da magance manyan barazana da demokaradiyya ke fuskanta a yau ta hanyar yin aiki tare. Taron dai wani bangare ne na yakin neman zaben Biden na karfafa demokaradiyya a duniya a daidai lokaci da gwamnatoci masu cin gashin kansu ke karuwa. Manufar taron ita ce karfafa demokaradiyya, kare jama'a daga mulkin kama karya, magance cin hanci da rashawa da kuma inganta haƙƙin ɗan adam. A cewar gwamnatin Biden za a karfafa shugabannin su ba da sanarwar takamaiman ayyuka da alkawarin yin gyare-gyare na cikin gida mai ma'ana daidai da waɗannan manufofi. A ƙarshe, wasu da ake zargin 'yan ta'adda ne sun kashe fararen hula akalla 30 a wani hari da suka kai kan wata motar fasinja a yankin Mopti da ke tsakiyar kasar Mali, kamar yadda jami'an yankin suka faɗa. Jami'ai sun shaida wa kamfanin dillancin labaran AFP cewa an fesa wa fasinjojin harsashai da koda motar a yayin wani hari da 'yan ta'adda suka kai a kusa da garin Bandiagara a ranar Juma'a. Kasar ta aike da jami'an tsaro wurin da lamarin ya faru, in ji su, yayin da suke magana da sharaɗin sakai sunansu. Wani zababben jami'i a garin Bandiagara ya tabbatar da adadin waɗanda suka mutu, yana mai cewa waɗanda abin ya shafa sun hada da mata da ƙananan yara. Harin dai ba a kai ga ɗaukar alhakinsa ba daga cikin ɗimbin ƙungiyoyin da ke ɗauke da makamai a wannan ƙasa da ke Afirka ta yamma.